wai malamin addini fa, malamin addini saboda bakin jahilci ko kuma lalacewa, ni abin da nake gani malaman da naji suna wannan ko dai jahilci ko lalacewa ko ta muguwar zuciya, wai kana malamin addini amma kana murna da Amerika ta fara kawo hari garin musulmi. Akwai hankali a nan? Jahilci ne. Ina ga irin malaman da ba su san siyasar duniya, duk malamin da kaga in dai malamin addinin musulunci ne kaga yana goyon bayan harin Amerika a Najeriya, to malamin jahili ne game da siyasar duniya. Ko da ya san addini to bai san siyasar duniya ba. Wallahi idan Amerika ta tsomo kafa ƙasan nan shekara 100 ba za ta fita ba, sai dai ta ɗan rika ragewa a hankali, tana janyewa tana dawowa, amma sun kama ƙasar kenan. Kuma kafin su fita ɓarnar da za su yi mana sai mun gwammace da mun sani. Duk inda suka shiga za su bari matsalar ta ƙare ne? Idan ta ƙare ina za su ci abinci? Dama ai masu tujjarul harb ne yayi, 'yan kasuwa ne na yaƙi, suna kasuwanci ne da wannan yaƙin. A sai makami ce ai duk bom ɗaya miliyan 500 yake, don haka za mu kawo bom 10 mu jefa ma 'yan ta'adda, miliyan 500 so 10 ku za ku biya fa, saboda mu taimakon ku fa muke yi, a ɗau kuɗin talakawa a basu. Ba haka suke yi ba? Amma kai kana magana wai kai mai addini, amma wai kana murna cewa Amerika ta kawo hari. Anya kana da tunani? Anya ka san ciwon kanka? Kai wallahi kullum ai ta kashe mu sai ya fi mana sauƙi akan zuwan waɗancan, gara mai kashe mu a gida da waɗancan wulaƙancin su. Wallahi ba mu san su bane wallahi. Karka kuskura kai murna da Amerika, kuma in Allah ya da wannan matsala ta Najeriya a yanzu za mu shawo kanta da izinin Allah. A hankali za a shawo kanta, kuma mu za mu warware matsalar mu da kanmu cikin gida. Ita Amerikan da ake cewa a kira ba su fama da ta'addanci ne? Wata rana ya taɓa hawa jirgi, sai jirgi ya samu matsala. Duk rahoto ya zo ƙasa cewa jirgi faɗuwa zai. Mutane masu ihu suna ihu, masu kiran shehunai suna kiran shehunai, shi ko ya buɗe littafi yana ta karatu. Kan ya zo ƙasa 'yan jarida duk an shirya da menene, an ba da labari, ai ga wani mutum na cikin jirgin ma da wani har da Abubakar Gumi, amma shi ba abin da ya shafe shi, karatu yake yi. Yana sauka 'yan jarida suka zo suka zagaye shi. Allah gafata malam, dan da aka sauka daga mai shiga ban daki sai wanda ya kashi a wando, sai wanda duk sun tsure. Sai aka ce Allah gafata da ijja kansa yana sauka ya kama hanya zai wuce, sai 'yan jarida suka tare shi. Allah gafata malam, ya duk wannan fargabar da kaza da kaza aka ganka a natse. Sai ya ce to me ake gudu a saman? Aka ce mutuwa. Ya ce to yanzu mun kubuta ne? Ka ɗauka sai a sama Ubangiji zai kama ka ko zai kashe ka? A'a, ai in dai mutuwa ce ta sa muka tsorata a sama, to da muka sauka sama ba mu kubuta ba. Menene na tsoron? Wallahi in ana gaya maka abubuwan wannan ba Allah zaka sha mamaki. Wani mutum ne wanda zaka sha mamaki, a ƙarshen zamani yayi, amma Malam Jafar Allah ji kansa da rahama, naji ya taɓa faɗa wata magana. Yace tunda aka yi Shehu Dan Fodiyo, Najeriya bata sake ganin wani dattijan malami da ma'anar dattako da tsoron Allah da kishin al'umma irinsa ba. Wallahi duk wanda ya taba mana manzan Allah sallallahu alaihi wasallam gare ya jijjiga wannan duniya ta ruso akan mu mutu akan a taba mana manzan Allah, saboda ya fi mana duniyar, ya fi mana abin da ke cikin ta. Abu Sufyan tun kafin ya musulunta yake gaya wa mutanensa, yace ma ra'aitu minan nasi ahadan yuhibbu ahadan ka hubbi ashabi Muhammadin Muhammada. Yace wallahi ban taba gani a duniya yanda ake son wani mutum kamar irin yadda sahabban Muhammadu suke son Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallama. Waɗannan sahabbai a wurinsu muka gaji wannan ƙauna. Wannan ƙauna tana cikin zuciyarmu, ba za ka iya leƙawa ka gano ta ba, ba za ka iya gano ta ba sai an tsokane mu. Shi yasa kar ka tsokane mu idan kana so ka zauna lafiya. Wallahi za ka iya taɓa mutum ka kashe shi, ka ƙara ka kashe wani, yan uwansa duk su ce sun yafe maka, ko maganar ta mutu. Amma wallahi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka taba mafi karanci daga cikin mutuncinsa, wallahi ba za ka kwana lafiya ba.